Karin magana daga na 1651 zuwa na 1700. BM Ɗanyaya, shekara ta 2007. Rufe ido ba makanta ba ne, rufin asirin mai loma kada a yi walƙiya. Rugu-rugu babbar dafuwa. Rumbun tunani baƙin ciki ne yakan cika shi da tokar da na sani. Ruwa a ludayi ya ci mutum bare na rijiya. Ruwa ba sa'an kwando ba ne, ruwa ba su tsami banza. Ruwa da masu shi wawa jira aka ba shi. Ruwa na Allah, kifi na Allah, masu cin sama na Allah. Ruwa wuya maganin mai wanka. Ruwan bazara mai tada duniya tsaye. Ruwan da ya dake ka shine ruwa. Sa kai a uku ta kabar suruki. Sa rai ga ci shi yakan kawo yunwa. Sa'a ta fi gata. Sa'a ta fi manyan kaya. Saba da mai tuwo tun bazara bata zo ba. Sababbe karo ta ji mai wa'azi. Sabo da kaza bai hana yankanta. Sabo da yi baki ya ji daɗin mutuwa ya ce barka. Sabo turkin wawa. Saboda kama akan ci ƙasa. Saboda wani na yi arziki ya fi saboda wani na yi tsiya. Sabon ƙurji shi ake lele. Sabon abu doki da kaciya. Sabulin salo amfanin ka dubu. Sabuwar tsiya ka tada tsohon bashi. Sai an gwada akan san nagari. Sai an haɗa baki ake faɗuwa. Sai an sha wuya akan sha daɗi. Sai an sha wuya akan tuna Allah. Sai baki ya ci ido kan kunya. Sai bango ya tsage kadangare kan sami wurin shiga. Sai da naka kakan ga na wani. Sai da niyya ake komai. Sai ka yi karuwa ta ji mai wa'azi. Sai ruwa ya yi yawa akan ba doki. Sai wani jikon kare ya zub da tsamiyar kura. Sakamakon alkhairi mugunta. Sake jikinka barawo a hannun mata. Sallah bikin ɗaya rana. Salula shawara da uwar kishiya. Sama ta yi wa yaro nisa. Samu ya fi iyawa. Samun duniya gaya a mai. Samun kai ya fi samun aski. Sana'a goma maganin kwanan rana. Sana'a idan ba gado ba tana da wuya. Sana'a ko babu arziki tana hana kwaraka. Inda aka samu Ɗanyaya BM shekarar 2007. Karin maganar Hausawa, Sokoto makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafawa, sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa. Karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.